lodin nan da tuni nayi so 4. Kina ganin za ta samu lafiya ko? Me zai hana? Wai ni ya zan yi ne idan Allah dan Allah. Ni gaba ɗaya na rasa ma ya zan yi. Ka kira abokin Lawan mana Taufik. Shi kadai ne ya rage mana. Wataƙila za mu iya samun wannan taimakon auren shi. Su waye waɗancan hayane me ake su a cikin wacce motar da ta fita da gudu? Alhaji ai Taufik ne sirikinka da ƴar wajenka Hafsa. Hafsa dai ta wajena? Hafsa da ƴar wajenka Alhaji. Ke asuwa, ke ina magana kina magana dalla malama yi wa mutane shiru. Na rantsi da Allah in na ƙara magana kina magana sai na tattaka ki anan. Nan gidan ubana ne ba gidan ubanki ba. Agola ma irin ki. Taufik. To kuma Alhaji ka ji hayaniya kawai ka fita. Zan gaya maka kalmar da ba za ka taba jin daɗin rayuwarka ba.